ko da yaushe na zamo yawaita tunani, inda so yake nan gurin na shuka furanni. Ke kadai na fi so cikin wannan zamani, na fi so a gurin kidan da ke rasa anni. Yadda dai ba a kiran ka bewa gurji. Zuciya in ta rufe ana ganewa, yadda dai zanen ta fuska na nunawa. Nai rubutu kan ruwa yana gogewa, wanda ya ci a dole kaga ya fiddawa. Ta ina ka hau ta ina kake ta neman sauka. Aisha hotonki ne nake dubawa, in na kalla hankali ne kwantawa. In na zo a gurinki ne nake darawa, ko ina ba kya bidar na yo kokawa. Sanki ya shiga zuciya tana haskawa. Yar mutunci tarbiyar kina yabawa, kafa amata ke kadai na cewa tawa. Didda dai shukar a yanzu ta yi fitowa, zinariya wa za ya ganta ya yi kushewa. Wanda ya damu da shuka shi za ya bata kulawa. Kanta yau ni na zamanta ba ni ne ba, ta zamo ni na zamo ita babu musawa. Aisha ce a ciki na rai na ban gogewa, santa yi mini rumfa cikin ta na yi zaunawa. Inda rabo wata rana za ta zama totawa. Tunda rabu ya hore zancen ba zan boye ba, abin da raina ke ji shi ne nake furtawa. Gashi ya yaye ni ya hana ni na yi hutawa, shi shirin sha kaina ya karna na yi kwantawa. Akan shi ni dai ba za na sha ruwan malam ba.